muna cashewa mata maza san taro abun birgewa yau malame rawa na zamewa ina koyarwa duk wanda ke so ya zo makara shi zai sarewa yau lokaci dai yayi yayi wanga ki dan kuni mai sanyi sanyi komai ne yau shirye shi zan yi ba zan fasa yau gala tai la ake yi nan bangaren nazaba ila na kuni zan bari da shi ba kwa manta ba na gafarin wata ta na askawa ba wai dori ba girma na ka sai in ya kai ya kai kai batun da ba girman kai tun kai mu Allah muke godewa abin fari kowa namu ne mun yarda cikin tsari wanka za a yau ta gala yau cikar buri galar hila ba mu da sanya sanya kun garawa nake ba kunya kunya dan mata ku yo tashewa ku kuma za ku yo tafawa hauta na ku dan yamji na zo da salon abun birgewa wanda ya shirya zo makara ko da arawa ba zan sarewa ga fili ga mai doki in ka shirya ka dan juyawa bani da lokaci ga komai birgewa ka ta nake in yi mai mai kin na gama ba a tafa ba ba zan kara ba taro na gani taro abin sha'awa mata maza da samari sun hada ba su kasawa waka nake da rawa da salo har ina ta kankarwa buri ne ya cika in na gani ila ne ake wagala ga jama masoya sun zo an dafa nama ya wuce wanto zo da ma sai a gari na mara da an bar shi kan hanya galar fa za ta ishe shi ba za ya zama cikin kunya sai yayi kuka dauko a ranar babu soyayya mai goshi mamman sani tabbas shi yayi wariya shugaban farin wata ya kai ya kai su kuma ga wuta sai kallo kallo mamman sani mai waƙe sojawa namu na shaida gala ila na ku jamari ku sani ba kila ko gala koko na ce mu ku yan fim masa do cikin daula ranar farin ciki ce yau rana ce ta yan gala murna ke yi kowa kowa na ga samare da yan mata mata komai da lokacin sai yau za yi shi ba fashi da kamar amarya ce wanda mijina ta zai kai toshi gala ta yi lace yanzu ake yi babi yan bashi wata zuciya na da kyau in kin harbe ni dan mashi ni da ke kadai nake kallo kallo domin kirar ta ki ta wuce dala dala ya dai Allah ya damu kun gala na galar ihi